wanda baki la wakala cikin halalar batul mai yaya kasala karimatul karim in kara suluki assalamu alaiki subhata atadi ka dauke daga ala girma salat kan su zarce wa jama'a gurin mubajjali ya shanye ni ka daula ali ka sada auliya Allah sarki shiga ta cikin kofa dadin kunu na samiya sai an surfa dadi na magana ki sawa atafa ya mama sallama salamullah alaiki assalamu alaiki sadakin muka kawai jini ne ba shaka ai hakin gida na ci uba ne ke dauka shi yaro daren rafe yake tashi haka lumanar su fado matike dukkan mulki ayana na mai abun fada gani gabanki idan so ake a samu tsira to abiki ina mai da babu tai akwai a izarki rawani sunan shi zagayen kai a gabanki assalamu alaikum ka saraici aike ce tattaku mai sadikan kamala kar ta kauce limana ta zuciya ai wannan kauna ce a gare ki batul bin ilahu kawai binki assalamu alaiki da furtaki galaba ake samu umma a gane ki ayi rayuwa da sanki mama idan ga ki tawa ake yi kowa ma a tsanki ai yake abun ba mamaki assalamu alaikum a gani abun da rabbi ki kauna ku ne dukan tanadin da yayi na dadi don ku ne azabar rashi ai dukan ta za a dandana ne arashi na bunku in akai san ba sauki iko a hannu Fatima sannin ki wallahi abin da ke sakani nayi shauki kana kana zana zo gare ki ya take ki sai dadi ya sa na je na kwanta dan na ganki assalamu alaikum idan aka yo gida da daki sai kwana idan ba gidan fato ina za a kwana bayani inda Fatima sai murna in aka boya san batulka kama da gigi da zarar an rike Fatima to an huta an kauce wa damuwa bare ma wofanta kar da ayo abinda ba ita ko akwatanta da haka za a yi zama kalau a cikin sauki Fatima madogara take ka daice da komai kike ka zo a biki sai a dace ki duba ni saida komai nake ci domin saidil anami mai saki ji shauki assalamu alaikum beat amtin record